Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum assalam. Hajiya, yau ga shirin kuma shiri ne wanda yake yada abubuwa da suka shafi wannan harkar ta kwankwasiya. Abin da yasa na ce ta ku ne kwankwasiya. Gaskiya an ji sunanki. Dan mutane da yawa suna cewa yanda ko kuka yi wa kwankwasiyar ko kuma kuka yi wa shi gwamnan aikin da ya zo wannan kujerar shi bai yi wa kanshi ba. Wannan faɗi ka ƙara faɗa magana Buba Galadima gaskiya ce. To amma Hajiya, mutane sun yi mamaki. Sai ya kasance a duk mutanen da suka ki yarda a yi wannan butulcin da su. Ke kadai mai girma gwamna ya kamo sunan ki wai ya ce ma ai ke baki cancanta a mukamin da aka baki ba. Wai me ya jawo hakan Hajiya? A'udhu billahi samiul alim minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim. Dan jarida abin da ya sa gwamna Abba ya ce ya ambaci suna na yi wannan jawabai na ra'ayin kansa saboda duk mutumin da ka san ya amfana maka, ya taimake ka, ya sai da ransa, ya riƙe maka amana, ya narka dukiyarsa, kuma aka zo aka ci gwamnati ka ƙi yadda a mai komai, duk ofis ɗin da zan je in kai approval ba za a yi ta ba. Mukamin je ka na ma kama karya ne, da je kana yi ka ne da daɗi nan jarida mukamin kama karya ne. Ina bari a yi mun wani fenti wanda in ne tag za a kada baki a ce ai ina da mukami a gwamnati ta sallame ni. To ai ita a rayuwa ba mukami ce gina ɗan adam ba. In ka bashi mukami ka ki sakar ma harkokin mukaman ta yaya zai yi? Kaga a ka'ida ofis ina duk wata uku za ka iya cire masa naira miliyan 20 a duk wata uku. Amma Hajiya, kin ce a wata uku an za a iya cire miliyan 20. Kina cirewa ya kai miliyan, in ba a baki da yawa, kina cirewa ya kai miliyan 10 ko kuma 15. Ni tun da nake da gwamna Abba bai taba ban naira 10 ba, silai 10. Kaga wannan kwandalolin na da to a dai harkar ofis ina ba aban ba. Na rubuta ofis na samu a rediyo Kano, an bani ga ofis ga fili in zaɓi wanda nake so gwamnati ta gyara min ko ta gina min. Aka rubuta, na je na rasa duk inda takardar nan za ta je ta shiga babu inda ban faloyin ɗinta ba. Ƙarshe gurin kwamishina works ne nan ma na je ce ya tura ta Government House. To har yau bata fito ba. Magana nan da kika yi fa mutane kenan za su yarda da cewa wata uku da hawan gwamna ya rabu da oga kenan. Tunda idan aka ce irin ku wanda aka san babu yanda za a ce ku rabu da oga, mai girma gwamna ya rabu da ku. Kin ga kenan wata uku da hawa gwamnati ya rabu da tsarin oga kenan. Tun kafin ya hau gwamnatin ma ya rabu da mu, ya rabu da uba, na rantsi da zatin Allah. Saboda ni take-taken abin da aka mu. Ka gane? Kuma duk wanda akwai ma inda ya je yake cewa kai fa mutumin oga ne, kai fa mutumin oga ne. Ai tun kafin ma i wata uku, tun kafin ma a yi rantsuwar, ni da shi ya ga ban gane me yake nufi ba. Ya ce mun je mun ya ci gwamna gida, muna ta farin ciki. Na zo karnakace kabri da 'ya'yana da halina muka je mai, sai ya ce to an ci gwamnati to sai ku je ku yi ta addu'a kuma. Na rantse da tsarkin mulkin Allah, azumi ne a bakina. Idan ne masa ƙarya ni ba ma ta tasa nake ba, to Allah kana ji na ka saka mar. Idan gaskiya ne ya gayan wannan magana, Allah ka min sakayya. Hajiya, ai wannan maganan da kika faɗa kusan a yanzu a lokutan nan da shi mai girma gwamnan yana faɗa yana cewa ba za a ci wa 'yan kwankwasiya mutunci ba za a yi kaza ba, amma da kika yi wannan maganar sai na tuna a kwanan nan kafin mu zo kan mai girma mataimakin gwamna, kwamishinonin da aka da suka ce ba za a yi wannan mutuncin da su ba, su kansu motocin da aka ba su an biyo su an kwaci. Kenan maganganun da shi mai girma gwamna yake faɗa kawai dai shifting gizo ne. To ayin da abin da sai ya fi shifting gizo wannan maganganun su ne, saboda bari maka wani misali. Ni dai ca nake gwamna Abba shi zai iya siyan jirgin sama ibawan Mustapha Rabi'u Musa Kwankwaso. Kuma ba wai zuwa aka yi aka ɗauko motocin ba, da shi aka yi ma da ba ciwo. Jami'an tsaro aka ɗiba sun kai 40. Aka je gidanka in baka nan dama an bada takarda ka shiga gidanka. Mustapha ba a gidansa, da aka je ba a samu motar gwamnati ba. Hajiya, wai maganar nan da kike allowed me to talk. Kyale ni in ganar da jama'a.
cikin gidan baya nan aka shiga gidan iyalinsa maimakon a ɗauko motar gwamnati da ba a same ta ba aka ɗauko motocin da iyalansa suke shiga. Mustapha ɗan mai girma Rabi'u Musa Kwankwasa shi. Abba ne kuma yi wannan abin. A'a to gwamnatin wace ce? An ce gwamnati ce ta turo a karba, waye ya turo a karba? Shi turo a karba. Ai yanzu ba za ka kalli wannan yara na da nake yawo da su zo gidanka su ɗebi abu, waye turo ku? Wance ce ta turo mu. Sai kuma aka ce a wance ce kwa za ta saka kamar yaya. Ai ta abin da ka gani ane a jihar Kano da hannun gwamna Abba a ciki. Idan ba hannu ba wanda zai je gwamna bai sa ka kai abu ba. Ka zo kai ne gwamnan kenan. Ka zo ka wakilce shi don raɗin kanka kai abu ba za ta yi ba. Wannan magana da kike Hajiya, kina nufin yanzu kuma abin da muka fara gani a wannan satin da muke ciki na cire mai girma difiti gwamna, wanda ana ganin shi difiti gwamnan nan idan ana duba cancanta ne ma na waye ya zama gwamna, shi ya kamata a ce baya ma sa'an a ce shi ne girma gwamna, amma yau gashi wai abba ne ko kuma ce majalisa ita take so ta cire difiti gwamna. Kina nufin wannan ma da sanin shi kanshi gwamna za a yi wannan abin? Kai dan jarida bari in karasa maka wancan sai a gangaro kan wannan. Kwamishinonin nan gwamna Abba da za ka yi adalci, to daman na san ita gwamnatin gaba ɗaya ba ta ɗauko adalci ba bare ta dire a sauran adalci. Shekara 2 suka yi, a ƙa'ida ana rantsar da kai za a baka mota ta aiki, kuma ka gama aikin nan za a iya a bar muku motocin nan, gwamnati ta bar muku kyauta saboda kun bautata mata kun mata aiki. To shikenan yanzu an je an kwato wa'annan motocin, to su kuma motocinsu da suke hawa suka dinga wahala suna aikin. Gwamna Abba kuɗin ka haya za ka dinga biya ko kuɗin taxi ko kuma Allah za su bar wa wanne ka zaɓa? Wannan da ya tabbata wata ƙirshe zai amsa mana. Ka gane? Su saboda haka wannan abin dariya ne. Wai kai da zaka sayo wa Mustapha Rabi'u Musa Kwankwaso jirgin sama, wai kai ake zuwa gidansa neman mota ba a samu motar ba aka ɗauko ta iyalinsa. Anya ko ba za a zagaya ta titin da wane ko goron dutse a nemo lagatin ba? Wannan abu na lafiya ne? Hajiya, taɓo mana mai batun mai girma shi. Dan jarida bari in ƙarasa. Su kuma sauran ba su yi maka aiki ba? Ba su narka kuɗinsu a zaɓenka ba? Ba su sai da ransu a zaɓenka ba? Da fasu da kai da ni ɗin nan gwamna Abba ake haɗuwa a cewa da gwamnatin Abdullahi Umar Ganduci, gwamnatin Butulawa, gwamnatin Titi, bakinka sai da ya saba ba za ka iya cewa gwamnati ba, gwamna Abba gwamnatin Butulawa, haka ke kiran su Ganduci da shi. To kuma yanzu ina zuwa ɗan jarida, to kuma yanzu kai wannan taɓargazar da kake yi ta siyasa gwamna Abba yaya sunanta? Ni abin ya bani kunya. Ai ba Mustapha ba, sha nake su da ta kofar matan nan. Wallahi duk da kana cewa makiyanka ne ko tsinan naman jikinsu suke, na ɗauka za su daraja mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso. Ka ce ana barin halar kunya. Kai in baka ga wannan ma darajar ba, ina wahalar su da suka yi maka, suka yi sacrificing da me ka biya su, da butulci da wulakanci da cin amana. Shine payment din da karya alkawari. Ka'ida ba hisabi da dai an cuci wasu, to daɗin abin da hisabi. Sannan kuma ina so in tabbatar maka a jihar Kano, 'yan Kano sun ce in gaya maka gwamna Abba sun yi rantsuwa da girman Allah da watan azumin Ramadana. In dai wannan mota ba fasinja ce ta wannan gwamnatin taka, to falle ɗaya ce rak ɗaya ce tas. Ai rashin adalcin da aka yi mana ne ya sa muka kirkiri, ni ne lancin ɗinta falle ɗaya ba. To ba mu sani ba ko ita ma za ki sa mata waƙar. Abin to ka jira mana, ka gane ko? Ka jira. Ai abin da ya sa tambayar da kai min ta farko ta masa ciwo, A'in Jafaru tana da baiwa. In na tallata sai Allah ya karba da izininsa, ba da izini na ba, arzikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In na fito na faɗi magana ta dira kunnen 'yan Kano, an san bana kazafi. Ni a harkar siyasa ba na zuwa in ɗauko wai in ƙaƙalo ko kana da abun kunya ko faɗa ko kayi kaza, amma nan da 'yan rediyo nake.
da 'yan social media masu cin mutuncin mutane da kazafi da kake da ce da zur da yarfe. Wannan kuma ba siyasa ba. Yawwa ka gane ko ba na wannan, ni ka lura duk recordings ina mutum nawa aka gayyata, mutum nawa suka lashe aminsu. Ba zuwa an taba ka, kana taba mai gidana zan zo, kana taba yan kwankwasiya zan zo, a da kana taba gwamna Abba zan zo, amma ban da yanzu. A yanzu in kaga ka taba na zo iyaye ka taba, ba zan lamunta ba. Iyayensa iyayena ne, ba zan yadda da taba mutuncin iyaye ba. Mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso ma baya so, zai ce duk abin da za ku banda personal attack, banda cin mutuncin mutane, banda yawon sai ka kulla wa mutum sharri na batanci, ka gane. To amma yanzu shi ita gwamna Abba zargin da nake maka, duk mutumin da zai ci mutuncin mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso ya ci mutuncin A'in Jafaru za a daga darajarsa. Ka ci mutuncin Rufai Sani Hanga, ka ci mutuncin Samir, to za a daga darajarka. Kuma ka zo ka ci mutuncin wasu jigajigan kwankwasiya da ake bin su da arrest warrant, za a kama, to za a upgrading ɗinka. Yanzu kaga akwai wanda yake shi saboda tsabar ya iya cin zarafi da cin mutuncin manya, kaga ayyuzu leader haka bashi, to kaga yayi training din matasa kenan su ci gaba da wannan aqida. To za ka gani mota ce ba fasinja, ina ran sai maka da Allah mota ba fasinja na gwala, haka za ku yi, haka za ku kare. Ka dinga taro kenan aka ce Najeriya a ce maka sai Kwankwaso, ai ya kamata ka ce Kano da ka ji amsa. Wallahi tallahi kana cewa Kano za a ce falle ɗaya ce. Hajiya daga karshe ki rufe mana da batun shi mai girma deputy gwamna. Ai kansa zan je yanzu. Mai girma deputy gwamna da gwamna Abba tare aka naɗa su. Kai jam'iyyar nan ba taka bace, 'yan dangwalen ba naka bane gwamna Abba. Mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso ne ya baka da jam'iyyar NNPP. Jam'iyyar NNPP ce ta zo ta tsaye da gwamna Abba, ta tsaye da mai girma deputy gwamna. Ka gane? To kai da aka tsaye da ku da mutum tare kuka ci zaɓe tare, wane hurumin kake da shi, da wace isar kake da shi, da wace takamar kake da shi zaka zo ka cire shi. Kuma shi bai ce ya bar wannan jam'iyyar ba. To inda da masu yunkurin cire deputy gwamna, da wanda ya sa a cire deputy gwamna, duk wanda ya sa a cire deputy gwamna da masu yunkurin cire, Allah ka cire su nan matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, daraja watan azumin Ramadan daga kan kujerunsu. Gwamna Abba, ina so in gaya maka mu ne nan yan halak masu kaunar ka mai girma Rabi'u Musa, masoyinka, tunjimeman masoyinka mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso. Kaga yanzu ni da nake kaunar ka sai na ce maka ba zan bi tsarin mutunci da cin amana ba mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso zan babanka na siyasa. Wanda Allah ya ji kan baba Kabiru, Allah ka kai rahama kabarinsa, Allah ka ji kan majida, Allah ka ji kan iyayenmu da kakanni, Allah ka ji kan na kullum basiri. Yanzu da ba shi kana da uban da ya fi mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso, banda yan uwa da dangi da ƙannan mahaifanka, kana kada gabansa. Allah sarki mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso yi wani batu, ya ce idan kana da yara marasa ji, to ka tun da su ne wudare, ka daina sa wa ƙofar ka sakata, ka dinga barin ta a buɗe, wa'annan fitinannin za su dawo su san su turo ƙofa su fake a gidan iyayensu su kwanta. Yanzu wannan gwamna Abba bata ishe ka ishara ba. Ni din nan A'in Jafaru masoyiyarka ce ba makiyarka ba ce, amma sai da aka ɗauke ni aka mai da ni makiya ta fitar hankali. To amma ni tun da na sha ruwan alwalar sallar la'asar, mun rungu Ka'aba, mun rungumi shabbaki, kuma mun karɓi tarbiyya, iya tarbiyya daga ta cikin gida har zuwa ta wajen mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso. To, Hajiya daga ƙarshe. Kaka kasi. Ka gane? Su saboda haka yadda muka ɗauki wannan tarbiyyar, mu gobe ba mai maka kallon miki, mu yadda kake mana kallon makiya, mu masoyanka ne, amma ba ma jin tsoronka sai mun gaya maka gaskiya, amma mun yadda za mu girmama ka, mu kwatanta ka. Idan ka girmama jagora ka mutunta shi, yin da kai masa haka za mu maka, yin da ka mana haka za mu maka. To amma na so in nuna maka wani abu guda ɗaya, bai kai biyu ba gwamna Abba, sai da ta ƙarfin tsiya kamar da masoya suka koma makiya, kamar da makiya suka dawo masoya. To a nan fa inda ka zauna, dariyar da nake maka, idan ka haɗu da 'yan gandujiya butulci fati,
idan aka yi dariya wanda ya kallo na yawa sai zumɗe. Duk zama fa ake ga manja ga doya a jere, haka ake zaman fa. Wai tsakanin su Kwarai kuwa wallahi tallahi manja ce da doya, drum a zaune da kwarya a zaune. shi sa aka ce wannan taron da suka yi an kusan akwai wasu jagorori akan wanda ba su halarci wannan taron da suka yi nasu ba na tabbatar da shugabancin shi APC ba. To baka ga to mun gode wa Allah mun kaga da manje gwargwalin ba da babu mu, baka ga ta yage ba, baka ji abin da Tijjani Gandu ya ce ba, gida ta tsage na can fa sai kun dage, to su dage su je ina. Alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai mun sun ku ya ku da kasa. To alhamdulillah. Kana ji ko kaka katse ne. Saboda haka mai girma dubuci gwamna inda ka san wasan kwaikwayo. Zan ga yadda za a sauke shi, shin jam'iyyar ta aka ce gwamna abba ca nake dora ka aka baka yan dangwale, aka neman maka mahaukatan kuɗaɗe, mu ma muka fito da namu aka yi maka kamfen. Shin nawa ka zuba a kamfen? Billahi la ilaha illa huwa, nayi rantsuwa ta dan musulmi, abinda A'in Jafaru fage ta maka baka yi wa kanka ba, kamar yadda Buba Ladima ya faɗa na mai ta. Abinda mai girma Rabi'u Musa Kwanko sai maka baka yi wa kanka ba. Saboda ni ban ga ka fito ka sai da ranka ana bin ka sai an kashe ba. Ni kuma abinda ba a yi min ba. Kuma yanzu wa'annan matakan wai su ne masoya, su ne nasu, wai mu ne makiya. Ai bari in gaya maka wata magana guda ɗaya, duk mutumin da ya ce Allah ya isa ma wa Allah laifi. Idan ka bar wa Allah, to malikul mulku tutal mulku man tasha lillahi wahid har yana kallo. Kuma wallahi da ya halarta kansa zalunci ba zai kyale ba. To saboda haka ka san nan gani nan bari dumaman mai ya kujerar dubiti gwamna, to sunanta nan gani nan bari dumaman mai ya, kuma a sauke shi a gani da izinin Allah duk wanda ya taɓa kujerar siyasa ba. Dan su ci da rigima cikin gida. To yanzu ina ganin shi gwamna abba, to wa zai bai dubiti gwamna ne? Kabiru Alasar zai baiwa? A'a speaker Falgora zai baiwa? A'a Murtala zai baiwa? A'a daga tsagin Barau zai baiwa? To ma ji magani tun da kujerar guda ɗaya ce. To amma kuma zai yi wuya tunda jam'iyya tare ta tsaye da su, kuma mai girma dubiti gwamna ba yaron gwamna abba bane. A siyasa ma ya girme shi. Gwamna abba ba dan siyasa bane, ma'aikacin gwamnati ne ya biyo mai girma Rabi'u Musa Kwanko akan harkar, ya zama PA, ya zama akan harkar aiki ba akan siyasa aiki. To yanda aka ga ya ladabin kura, ya lulubo kura da fata akuya, ya sanda, ya sidin sadaf. Ka gane shi ai wancan sanda'i da daddake, shi kuma abba sanda'i da sidin sadaf. Wannan ma wata kalma ce. Kwarai kuwa, shi yasa na ce mata mota ba fasinja ta da falle ɗaya. To daga ƙarshe Hajiya, a ba 'yan gwagwarmaya musamman irin ku masu magana a media, su Facebook, su rediyo, wace irin adawa ya kamata su yi wanda ba za su dinga fuskantar ƙalubale ba, kamar yadda ku kuke yi? Kin faɗa har yanzu ba taɓa kiranki akan za a ci zarafinki ba, saboda yadda kike yi din babu wanda zai ce kina sauka daga layi ko kina sauka daga abin da ya saba wa doka. Ya sai ka taɓa ni, kuma wallahi tallahi ko da bakin bindiga za a ajiye ka taɓa ni sai na zo. Ka taɓa mai girma Rabi'u Musa Kwankwasa sai na zo, ka taɓa dubuti gwamna sai na zo, ka taɓa shugabancin jam'iyya kai jinjiri in ka taɓa Kwankwasiya ba zan raga maka ba. Amma ni zan maka hukunci irin na siyasa, da kowa za ka yi da kasan ana dukanka da labarbar, yadda kasan ana zundumo alburushai, to laka za ka da dukan sakwara irin na siyasa. Allah sai ne maka fata-fata. Amma ni yanzu kaga a wannan tsarin na gwamna abba, kaga an turo an ci mutunci na, an ci mutuncin aure na, an ci mutuncin ƴaƴana auraru a gidan miji, an ci mutuncin gidana mahalli na, gidan da billahi la ilaha illa huwa ko bola gidan ka je ka dauko kuɗi ci. Ka gane? An ci mutuncin mijina yana lahira, an ci mutuncin sabon da na aura, kuma an zo an ci mutuncin iyayena. A wannan gwamnatin da muka kafa ta da hannunmu wadda na sai da raina a kanta, ba zagin da ba a yi min ba cin mutuncin da ba a yi min ba. Kai ni tun da nake a Kwankwasiya idan ina da maki, Allah ya sani ya gani in ne wa gwamna abba ƙarya, Allah ya saka. Kaga saboda na ce ina gwamna abba, to din na samu makiya muke rigima. Kaga lokacin su dan gwani, Allah ya ji kan kawuna uwa ɗaya uba ɗaya da ubansa da uwarta, Barsa Aminu Dala. Kaga akwai wada kwamishina Umar Faruk Fage,
kaji kaga da su Yusuf Bello Danbatta da su wannan su Aminu Dabo su duk ba laifin da ne musu saboda na ce ni gwamna Abba nake da su uwan gulma ta bici sai in ta lissafo maka su Bala Gwagwarwa dabban musu laifin Bala Gwagwarwa karewa Aminu kan zama ciyaman na Nasarawa karfe 8 na safe zai zo saboda tsabar shakuwarsa da mijina Allah a falo na zai zo nan zan haɗa musu breakfast kullum suna tare amma saboda mai girma gwamna wannan alaƙa wallahi tallahi ka gane ko to saboda haka ita rayuwa yanzu kaga ba a gwamnatin sani ake zuwa ake ci mu mutunci ake zagi na ba to ana cewa wai na amfana da gwamnati ga gwamna Abba yanzu dan Allah ba za ka dauko approval ko ɗaya da kai min ta naira 10,000 ba ka karyata ni ka nuna a duniya yanzu ba za ka tuno wanda ka sa ita tallafa min ita taimake ni ba za ka zo a faɗa ba da masu cewa ƙarya kai min aure da masu cewa ka taimake ni duk wannan abu faɗan na ce ƙarya ne ba ai ba kuma waɗanda suka zo suka faɗa suka ce an yi na ce Allah ya isa ban yafi ba ko ba zan yafi ba kuma alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yanda aka min gazafi sai Allah ya rama mu ni dai na san na kashe maka dukiya na sai da raina na rike maka amana na kaunace ka lillahi bil haqqi to ka kwanda sanin adawa yanzu muka shafa fagen yinta amma kamar yadda ka turo ake min fasinar ƙasar ake min cin mutunci ba zan taɓa ma ba ka ci darajar iyayenmu da magabata ka ci darajar mai girma rabi musa kwankwaso amma adawa siyasa ka gane sai ka ji ta yanzu kuma ga tambaya ta ƙarshe na san Dangote ya kawo shinkafa gwamna Abba na san Bola Asuwaji Tinubu ya bayar na san kai da taka to ka bata a yan jihar Kano gwamna Abba ya ware ta Dangote ice ga tasa in ware ta Asuwaji Bola Ahmad Tinubu mai girma shugaban kasa ice ga tasa shi ma gwamna ice ga tasa saboda mu dai mun ce an yi rabon kama karya muke gani ina an aka zo bakin titi aka ba mutum 5-3 irin danyen kayan abinci don aka bar gurin ba a kuma gani ba sai a tafi can ba wata headquarter specific ko guri specific da zai zama to 24 hours kai a yi shi 12 hours kowa dan Kano ne zai layi ya karba sai a zo a hargiza ku sai a dauka da bidiyo wannan shashashan Madina ma ya waye ina son gaya muku gaskiya wannan masu raban abincin ba ku mutane kan ta waye ba to a zo a nuna nan mai girma Bola Asuwaji tun ba a duba a nuna nan mai girma Aliko Dangote mai kudin arziki ba mai kudin lukudi ba sannan gwamna Abba sai ya zo ya nuna nasa saboda haka muna gaya maka Abba rantsatsiyar siyasa ce tsarkakakkiya ba yahudiyar siyasa ba alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Allah zai taimake mu kada ka kuma sai Allah ya taimaki musulmi da addinin musulunci a duk inda suke